Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'ar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina kwana, ina gajiya, ya gida, ya kowa da kowa, ya masu jiki. To Allah ya bamu lafiya na gida da na asibiti. Na zo ne don na gaya wa mutane yanda ciwon ulsa ya kusa kashe ni. Wallahi ciwon ulsa ya kusa kashe ni jama'a. Ni ban ɗauki ma ciwon ulsa wani ciwo mai abu ba. Wallahi na kashe kuɗi, ba zan taɓa iya ƙirga iya adadin kuɗin da na kashe ba game da wannan ciwon ulsa. Yau wata 2 ina kwance, wallahi ko can gurin billahi al'azimi ba na iya zuwa. In kun ga na tafi ban ɗaki to matsala ta ce ta ban ɗaki na tafi. Kullum ina kan gado, ga gado na nan, kullum ina kan gado, kullum ta Allah ina kan gado, ina shan faman wahala. Magungunan asibiti ga su can, yanzu in na buɗe can gurin magunguna ne kala kala na asibiti. Wannan 1000 kaza, wannan 1000 kaza. Ashe ulsa ba ta da magani ma mai sauki. Ashe ulsa ba yanayin hawan jini ba ce, ba ta da magani mai sauki sai masu tsada. Wallahi ina ta fama tasa-tasai ana ta mini tasa-tasai. Dan ni gani nake ma da wani abu a ciki na ko ya lalace. Sai gashi cikin ikon Allah jiya, shekaran jiya dai ake gaya min abin, aka ce mini idan aka waye gari zan iya. Na ce wallahi zan iya. In na tashi in nemi kuka da kwai, kuka wannan ta miya da kuke kallo, da kwai in na kada su, kun gani. Bayan Allah na hada kuka da abu gashi na sha jiya. Wallahi da na sha na ringa jin wani kumfa, wani kumfa, wani kumfa. An jima na je ne bayan gari, sabar haka. Wallahi jiya wunin jiya ko makamancin ciwon da nake ji a nan din nan, in na ci abinci ya tsaya ciki na ya ringa zafi, ya ringa jin ciwon baya, ya ringa jin wannan mahaukacin ciwon kan. Wallahi a jiya ban ji ba. Yau gashi wannan shine sha na 2. Dan ce akai ma idan mutum ya jure iya sha kamar ya sha kamar sau 3, wallahi yana iya rabuwa da ciwon ulsa. Haihata ciwon ulsa mugun ciwo. Wallahi ban san ulsa haka take ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na yi kukan da ya ishe ni, na nemi gafara ga 'yan uwa da abokan arziki. Ina tunanin kullum ma mutuwa zan yi wallahi wannan ciwo. To amma cikin ikon Allah wannan shine sha na 2. Kun ga yanzu wannan garin wannan ne kwai ne na kada da wannan kukar. Gashi zan fara sha don ku gani. Bismillahir rahmanir rahim.